babu soyayya. Mafarki na baya wuce ke ya mai farar niyya. Da sabar so in na ganki ina shauki cikin kunya. Yarda da ni ya jani da sarkar so da ni na shirya. Sanar so ne na samu labarin cikin zuciya. Inda ba ke tabbas a cancan cikin rijiya. Mai zurfi wacce cikinta akwai kwalaben tsiya. Domin soya yake waye ya kama min har da majijiya. Yana ta sukurkuce ne kamar daurin da aka yi da igiya. Kamar doki yana sukuha nake ji ya katange wuya. Kamar kogi na maliya nake ji na ta ambaliya. Janjani, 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 zojani, zojani, zojani. So ne bai kama da mutum ba. Shi ɗin menene bai zo da sani ba. Bai zama bai rarrafe gashi ba yaro ba. Bai da farfara bai da gemu kaga bai tsofe ba.